Masauraro Assalamu alaikum ga takaitattun labaran duniyar daga nan tashar Al-Bahrain Hausa. 'Yan majalisar wakilai 7 a Najeriya daga jihar Akwa Ibom sun fice daga jam'iyyar su ta PDP da YPP zuwa jam'iyya mai mulki ta APC. Komawar 'yan majalisar zuwa jam'iyyar APC baya rasa nasaba da ficewar gwamnan jihar daga jam'iyyar PDP a watan da ya gabata. Tun da farko gwamnan jihar ya fice tare da dukkanin kwamishinoninsa da mutanen da ya naɗa mukamai a gwamnatinsa zuwa jam'iyyar ta APC. Wata kotu a jihar Kano da ke arewacin Najeriya ta yankewa wani matashi ɗan TikTok mai suna Umar Hashim Tsulange hukuncin ɗaurin shekara guda saboda samunsa da laifin taka doka. Shafin gidan rediyon Freedom na jihar ya rawaito cewa kotun ta ba shi zaɓin zaman gidan yari ko biyan tara na Naira 80,000. Umar Tsulange ya yi fice a shafin TikTok inda a wasu lokutan ake ganinsa yana wanka ko kwanciya ko wani abu da zai ɗauki hankalin jama'a a tsakiyar titi gaban ababen hawa da danja ta tsayar. Kazalika kotun ta umarci Tsulange ya biya hukumar tace fina-finai diyyar Naira 20,000 ladan wahalar da ta yi na gurfanar da shi. A watannin da suka gabata ne dai rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ja hankalin matasan da ke tsayawa a tsakiyar titi domin ɗaukar bidiyo. Tana mai cewa hakan na haifar da haɗura a wasu lokuta. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan tashar Al-Bahrain Hausa. Wani ginin bene mai hawa 3 ya rufta a unguwar Lagos Island a safiyar Alhamis, lamarin da ya jikata wasu daga cikin mazauna gidan. Ginin da ke kan titin Isese kusa da titin Adeneji Adele. Ya rufta ne kwatsam ba tare da sanin abin da ya haddasa hakan ba. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar ne ya tabbatar da ruftawar ginin a wani sako da ya wallafa a shafinsa na Facebook. Ya ce an ceto mutane 4 daga cikin baraguzan ginin kuma an garzaya da su asibiti. Jami'an ceto daga hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar Legas da sauran hukumomi sun isa wurin da lamarin ya faru domin gudanar da ayyukan ceto. Daga kasashen ƙetare kuwa majalisar riƙon ƙwarya ta gwamnatin Mali ta baiwa shugaban mulkin sojin ƙasar Assimi Goïta wa'adin mulki na shekara 5 wanda za a iya sabunta shi ba tare da zaɓe ba. A bara ne dai Kanal Goïta ya yi alkawarin maido da mulkin demokuraɗiyya ƙasar sai dai hakan bai samu ba. ƙudurin dokar ya yi tanadin cewa Goïta zai ci gaba da mulki har zuwa lokacin da ƙasar ta daidaita. A shekarar 2021 ne Kanal Goïta ya hau kujerar mulkin soji. A wani juyin mulkin soji inda ya alkawaranta magance tashe-tashen hankulan masu ikirarin jihadi, sai dai har yanzu mayakan na ci gaba da kaddamar da hare-hare inda a baya-bayan nan ma suka kai hare-hare kan sansanin sojin kasar tare da kashe sojoji masu yawa ciki har da sojojin hayar Rasha. To ƙarshen takaitattun labaran duniyar ne daga nan tashar Al-Bahrain Hausa tare da ni Baba Alhaji Ashbab.